Wai kai an karbe ta wuce. To shi ne wato jaka to kana da tana da kai cikin gida. To ka sabe kana da to. To me haka da? Tun kai mai hijaki. Ke ni bai buga ne ba ka to kana tana da kai. Wannan baki mai hijaki. Me an naga ta to? To ka to kana tana da kai cikin. Dan mu kace banza wato ta ga Aisha mai da iPhone to da ta kira maka zaune take shi ne na hakan cikin dan mu kace banza. Yau da kira sai ta taimaka. Wace iri ta? iPhone to an kace ma wai Aisha mai da ni. Go la kamar dai na min da. Kuma yana mi. Kan mutawa ba. Kai an kai mi na hada magana kai da. Ina ma rago la. Ni da kare na mu rayo. Na mi to. Kace wai iPhone ba iPhone to ba ma iPhone to take ba iPhone 12 ga ta ina da ɗanta kalamin mu ce Saudiya. Kace maka to ai kai ta karamata ba kai ta ka ba irin ta ba ma ta ina Aisha mai da ta wallahi. Ba karamata ba. Wallahi karamata Aisha mai da ta. Ba kira ne bayan kai. Wallahi an wai Aisha mai da ta yadda kace maka danga wallahi da zo mutai. Kan mutawa ba kira kai. Ko rago ne ma wallahi zo wajen ka. Ni da ka karaya. Ai wallahi ba Allah ya na wai ga wai hijiwa kara wai Aisha wai tana da wata waya iPhone to wai an ce Saudiya wai sai a wuce kai to kai na ce ma kai karamata wallahi wallahi duk duniya babu wannan waya da za a ce da an kira maka zuwa gida ce wallahi sai mutu wa kada mu da makarki muku to ne muka ga shi to ubani muku la da mun ga muka wallahi wai kai karamashi wallahi wai kai tsare masu kwari. Wannan mu da sashe rikon haƙori.